za ta durmiyar da kai wallahi tallahi za ta durmiyar da kai ba ku da abin da Allah yake faɗa ba ma taraktu fitnatan ashad ala rijal min ba'di li ummati al-mu'minin ma taraktu fitnatan min ba'di ashad ala ummati min an-nisa ban bar wata fitina a bayana ba mafi tsanani a wajen al'umma ta kamar mata cewa yake yi shi iblisun ka zira ta sahani allazi idza ramaytu bihi la ahadu an-nisa kibiya ta wanda ina ya haji ba na kure su ne mata hadararru ne a rayuwar dan adam law kana irqun min ar-rijal bil mashriq wa irqun min ar-rijal bil maghrib la hanna kullu wahidin ila sahibi da za a ji jijiyar mace ba an adam cikakke ba a mabullan rana a aji jijiya daya ta namiji a mafaɗar rana sai sun yi ta murmula da yadda za su haɗu da su bin ji annabi rahama ya tambayi fatima ma khairun ma fi nisa menene alheri da mata suke ɗauki da su ni ba da mata ce masa Allah tana da zara wala ya raha alherin mace kada ga maza kada su gani mi annabi yake mata ruku me yake zurriyatan ba'dha ba yanzu rayuwa da ta ci canza abubuwa sun birkice komai ya zama ba daidai kuma an so wanda zai faɗa aji an so wanda zai tsawatar kawai mutane an zama ƴaƴan kuka dan kuka mai damu uwa menene yake kada shi jiba kuka babban itaciya ce tana da ƴaƴan a sama ba ta hauwa ana son ƴaƴan kuma sai dai a sayi wani abu a dinga mata ko sanda ko da bada zai kamo da haɗin da can sama sai jiba kada mu zama ƴaƴan kuka mana shehu ya ce fa duk abin da ake zagin mu da shi in dai ba mu zama yadda ake faɗa ba to alhamdulillah to in muka zama yadda ake faɗa kuma ba wallahi yana da kyau mu gyara tafiyar mu kada mu je na tashi alƙiyama kyau ya ce ni ban ce abu kaza ba wuri kaza ba na ce kaza ba kai nemi kyau sama da ƙasa ba za ka gan shi dole sai ka yi yadda shehun nan ya faɗa ka daina magana rike shabbi ko alama ko zikiri ko wazifa ko lazimin sabi da yamma duk a wace ba na abin yake ba ma walasta fi ahli tariqi tarbahu illa idza kunta dawaman tasluhu مكملا شروطه مقررا مكابدا آدابه مؤتبرا معزما لأهله جميعا لا سيما الحاسة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.